Shin ko kuna da masaniya akan muhimmancin abin da ya shafi tsaro, wato security na wayoyin salularku? Musamman idan aka ce layukan sadarwanku kamar su MTN, Glo, Etisalat da kuma Airtel. To, ku biyo mu a wannan bidiyon domin sanin me zai iya faru idan kuka bar layukanku a sake ba tare da security ba, da kuma ta yaya za ku iya kare layukanku ko kuma tabbatar da tsaro akan layukan naku. Da ni da ku dukkanmu muna saka security a wayoyinmu kamar su thumbprint da pin ko kuma pattern. To, amma ku kun taɓa tunanin abin da zai iya faru da layukanku idan har wayar ta ɓata ko aka sace ko kuma ta faɗa hannun da bai kamata ba tare da kun saka security a jikin shi ma kan shi layin ba? Abubuwan da kan iya faruwa idan har layin ya faɗa hannun da bai dace ba suna iya kasancewa kamar haka. Za a iya ganin NIN number naku, wato National Identity Number. Haka kuma za a iya ganin BVN naku idan an danna wasu lambobi a jikin layin naku, wanda dukkansu suna ɗauke da wasu muhimman bayanai waɗanda akan iya yin amfani da su ta hanyar da bai dace ba. Za a iya sayan katin kiran waya na duk adadin da ake so a cikin bankunan da kuke ajiyar kuɗi idan an danna wasu lambobi. Za a kuma iya shiga dukkanin social media account ɗinku kamar su Facebook, WhatsApp ko Twitter ba tare da sanin maballan sirrinku ba idan har layin ya shiga hannun waɗanda bai kamata ba. Haka kuma za a iya amfani da layin naku wurin aikata manyan laifuka waɗanda ba su dace ba kamar su kidnapping ko kuma makamancin haka. Abun kan ba daɗin ji. To ta yaya za ka iya kare layukanka da gudun faruwar irin wannan abin? Hanyar ɗaya ce tak, shine ka tabbatar da ka saka maɓallan sirri ko kuma password a dukkanin layukan wayarka. Idan kuna so ku kunna wannan security din na sim card naku a wayarku ta salula, za ku danna settings. Idan setting din ya buɗe, dan sai ku yi scrolling akan security. Idan ya buɗe sai ku duba, za ku ga sim card lock, sai ku danna shi. Sai ku danna sim card ɗin da kuke so ku kunna wannan security din akan shi. Nawa already yana kunne, zan kashe shi. Now, in za ka kunna sai ka danna 0 guda 5. 0 guda 5 shine password din, amma nawa na canza shi zuwa 1 2 3 4 5 saboda wannan tutorial din. Amma ba zan ba da shawarar mutum ya amfani da 1 to 6 ba ko kuma nambobi waɗanda suke da sauƙin ganewa. Na yi ba da shawarar mutum ya amfani da nambobi masu waya, ba ƙarshen namba shi ba ko farkon namba wayar shi ko kuma date of birth ɗin shi ko kuma wani abu mai sauƙi wanda ake iya guessing. Mutum ya amfani da nambobi waɗanda suke da wahalan ganewa. In ta kama ya rubuta su wani wuri ne a takarda, yana iya rubuta su akan takarda. So idan ka kunna, za ka gan shi ya nuna nan wurin. Idan sai ka zo ka canja password ɗin. Misali 1 2 3 4 5. Za su tambaye ka su yanzu kan ka sa new pin. New pin ɗin mu misali muna so mu sa password kamar yadda nace ku saka password mai wahala ba mai sauki ba. 1 2 3 4 5. Za su ce mu sake sawa saboda su tabbatar da cewa wancan da muka sa mun san abin da muka saka. 1 2 3 4 5. Shikenan mun canza password ɗin. So daga nan duk lokacin da ka kashe waya ka sake kunnawa, za ta tambaye ka ka sa wannan password ɗin, ko kuma idan ka cire layi ka sa, za ta tambaye ka ka sa wannan password ɗin, ko kuma idan wani ya tsinci layin naka ya sa shi a wata waya, za ta ce ya sa wannan password ɗin. Ta wannan hanyar ne kaɗai za ka tare duk wata dama wadda ɓata gari suke da ita idan layin ya faɗa hannunsu. Idan kun amfana da wannan bayani namu, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa
domin samun sabbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.